A wannan ƙasan muna fuskantar abubuwa da dama da ya kamata mu kauda komi mu haɗa kai don ganin yadda za mu magance su. Kama daga rikice-rikice, kashe-kashe, sace-sacen mutane. Abin dubawan a nan shine kullum idan kana bibiyar labarun ƙasa ta Najeriya sai ka ga abu ɗaya muke yi kullum na ƙoƙarin danganta abin da addini ko ƙabilanci. Muna cewa musulmai, muna cewa Kirista. Amma gaskiyar maganar ita ce duka ɓangarorin guda biyu suna fama da tashin hankalin da ake ciki. Musulmai ana kashe su, Kiristoci ana kashe su, ana sace mana yaranmu. Jami'an tsaronmu ba su tsira ba daga hare-haren 'yan ta'adda, malamai, matafiya, ma'aikata, dukkansu babu wanda ya tsira. Abin da ya kamata mu yi shine mu kauda bambance-bambancen da yake tsakaninmu. Mu gaya wa masu mulkinmu cewa a ƙara sa ido a kan iyakokin ƙasanmu, a ƙara sa ƙaimi wajen magance cin hanci da rashawa. Dole ne a gyara sakacin da aka yi na barin makamai suna yawo ko'ina a ƙasarmu, wanda hakan barazana ne a kan al'amarin da ya shafi tsaro. A ƙarshe, mu yi magana da murya ɗaya don ganin an gyara ƙasanmu bisa adalci, gaskiya da riƙon amana. Na gode.